Ga wakiliyarmu Farhad Nafi Abdullahi da ci gaban labari. Kotun da ke kasar Turkiyya ta yanke wa wani malamin addinin Musulunci ɗaurin shekaru 1000 a gidan gyaran hali sakamakon samunsa da laifin aikata baɗala. Malam Adnan ya shaida wa alƙalin kotun cewa ya kusanci 'yan mata akalla 1000 a rayuwarsa, an kuma taɓa ganinsa yana rawa da 'yan mata a talabijin. A watan Yunin shekarar 2018 ne aka tsare malamin mai shekaru 64 a wani mataki na murƙushe waɗanda suka yi yunƙurin kifar da shugaba Recep Tayyip Erdogan a wani juyin mulkin da bai yi nasara ba. Malamin ya yi shura a shekarar 1990 lokacin da yana jagoran wani bangare na wata ɗariƙa a ƙasar ta Turkiyya. To a gaida Farha, Hausawa dai na yi wa kada da kirari hana wankan gefe da kacan wani yanki na garin Haɗeja kuma wani murgujejen katon kada ne ya sanya mutane suka fara tunanin yin hijira suna barin ƙauyensu zuwa wani ƙauye na daban bayan da aka wayi gari da ganin wannan gabjejen katon kada. Wakilanmu da ke can garin Haɗeja wato da Zuli Muhammad Haɗeja shine ya haɗa mana wannan rahoto. A kwanakin baya ne dai wata 2 da suka wuce wata gagarumar ambaliyar ruwa ta ritsa ta karamar hukumar Haɗeja bayan ruwan ya yi ambaliya ta kogi ya kuma dufafo ta kwaleji mai suna Bilyaminu Usman da ke karamar hukumar Haɗejan yayin da ruwan ya cika wani bangare da ake kula da kwarika yayin da ya awon gaba da sharba-sharban kada masu tsayin gaske a cewar wani wanda bai bukata a bayyana sunansa ba da ke cikin kwalejin ta Haɗeja ya ce lokacin da ruwa ya kafe an yi tunanin sun bi kogi sun wuce kawai shi yasa ba a zurfa bincike wajen neman su ba kwatsam sai a satin da ya gabata aka samu rahoton sharbebiyar kadar a wani gari mai suna Kadime yayin da ta samu wani dan gulbi na ruwa take dan watayawa wanda ga dukkanin alamu idan ta samu lokaci za ta iya fitowa ta dufafa gari a kowane lokaci to a ce rashin sani ya fi dare duhu a ce galadiman garin yana ji a ransa zai iya kama ta da ya bayyana musu haka da kuma irin fasaharsa da aka hada igiyoyi murtuka da kuma yadda za a yi dabarun kama ta mun samu jin ta bakinsa ko ya aka haihu a ragaya an zo an gaya min cewar ga kada kuma gumma har ana kirari akwai kifi masunta za su yi su kuma ba zai bari a yi su din ba dan kifin da yake ciki ma yana cinyewa muna tunanin ba ma shi kaɗai bane to daman ka gaji ita wannan harkar da ta shafi ruwa ko kwaranci ko kuma yaya sarauta na gada to amma dai ni yanzu ni ne galadiman Kadime babu wani abu da nke nema akan harkar ruwa ko ta jeji tuni dai kadar an maida ta makarantar Binyaminu Usman da ke karamar hukumar Haɗejan to Allah ubangiji ya sanya mu dace. Kafin mu karkare filin inda ranka ya karɓi takarda ta Rabilu Abubakar wanda yake fama da karaya kuma likitoci a wani asibiti suka nemi tsabar kuɗi har naira 220